Assalamu alaikum masu gida na kan da muke muku rangadi na kashe tashin al'ada ga tikeken bullo ga rusheshen bullo ga sabgegen bullo ga tubgegen bullo ga karcecen bullo sundumin banza mulkeken banza in ya zo tashin al'ada wasu na kan bashi kuɗi wasu kan sukarin kwali wasu kan ko ya tsaba wasu kan da kunun gwada-gwab wasu kan hada ɗan koko wasu har da tuwon laushi idan kuma ba wannan na ɗaukar mata na ce muku kuma ba wannan na ridan mata na ce muku inda har babu na sun kuma mata na tashe. Assalamu alaikum masu gida na kan da muke muku rangadi na kashe tashin al'ada ga tikeken bullo ga rusheshen bullo ga sabgegen bullo ga tubgegen bullo ga karcecen bullo sundumin banza mulkeken banza in ya zo tashin al'ada wasu na dan bashi kuɗi wasu kan sukarin kwali wasu kan ko ya tsaba wasu kan da kunun gwada-gwab wasu kan hada ɗan koko wasu har da tuwon laushi idan kuma ba wannan na ɗaukar mata na ce muku kuma ba wannan na ridan mata na ce muku inda har ba